mai annabin dai record. Annabin mu shi jagora ne, shugaban da bai taba kyara ba. Ilahu kaliki ka sututa ne, ka tsare ni Allah rabbani, ilimi ka ban mai amfani, ka yafe ni gunka na zutuba. Karayin salatin sarkina, kai ta yi wa ɗaha masoyina, wa alihi sahaban aljana, makiyinsu tabbas ba zai sha ba. Sayyada Batulu kina raina, da ƴaƴanki ba ma ban kwana, yanai ku shafa min kaina, lamarin ku bance da wasa ba. Yau batun na jagoranci ne, yadda shugaba ya yi mulki ne, tabbas abin mai koyi ne, rayuwar mu ba ma fito ba. Annabin mu shi jagora ne, kuma mai sasanci ne, bai baiwa kowa yanci ne, har wanda bai yi imani ba. Mai tausayin al'ummarsa, bai tara dukiya ba a mulkinsa, bai tsanani ga mutanensa, ya sauƙaƙa da ɗai bai azaba ba. Ya koyar da mu ƙaunar juna, haɗin kai ya ce mu yi sarkina, ya ba mu tsaro limamina, lafiyar mu bai ƙi ya duba ba. Baya hukunci sauransa, koko ya kyale danginsa, naji ya faɗa ko da yarsa, akan ta ba zai ki hukunci ba. Shi ne ya gamsar da halittu, da mutum da dabba sun yantu, mala'iku da aljan sun saitu, mulkinsa bai bar ta waya ba. A nan baitukan zana ta gaita, Yusuf Abdallah Nasara ta sata amfanar da mai jinta, ta zamo silar